Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da warhaka. Kamar yadda jiya na yi bayani akan zan nuna mana yadda ake samun followers da likes akan Instagram. So kowa dai burin shi dai yanzu a ce ya zama celebrity, ana following din shi ne da sauransu dai. So abun dai ba wani wahala bane da shi. Ina so kafin nan ku mini like da subscribe akan wannan YouTube channel nawa domin ku ringa samun irin wannan garaɓasa. So dan garaɓasa ne, dan sai an biya, gaskiya sai an biya ake yi. Garaɓasa ne. So baran fara nuna muku. Kun duba wannan Instagram ne wanda na buɗe yanzu akan zan yi demo a kansa. So in mun duba za mu gani na yi following mutane 27 amma kuma ba ni da followers, wanda kuma su nake nema. So bayan kun min subscribe da like, zan shiga in ƙara nuna muku. To abin da zan yi shine a nan wurin zan je in posting wani abu ne, let's say photo ko video. So ga wata mota a nan, bari in posting ɗinta. So ina kallo, na yi posting ɗinta. So abin da zan yi a nan shine zan tafi kan browser na. Bari in je kan browser na. Na zo kan browser na. So zan shiga nan, zan yi searching top 30 hashtags. Top 30 hashtag. Top 30 hashtag.net. Gashi nan. Top 30 hashtags.net. Zan shiga. Ina searching. Zan shiga. Irin wannan ad ɗin yana ɗan ba mutane ɗan dama. Bari mu gani dai. Nan zan yi searching, clothing ne, mene, koma me dai. Let's say bari in shiga clothing ɗin nan. Clothing. Mun gani ga clothing me. Clothing, shopping and so on. So girl fashion, me, top, me, gashi nan dai. So bari in type into copy. Set 2 ɗin nan. Tab sussex. To sai in koma kan Instagram ɗina. Sai in je write a caption ɗin nan. Sai in sa hashtag ɗin nan. Sai in copy, sai in paste ɗinsa. Bayan na yi pasting ɗinsa, so zan danna kan wannan good ɗin. Wato zan ɗaura shi kenan. So zan ɗaura shi. Yana ɗauruwa yanzu. So yana ɗauruwa. So mun duba za mu ga ya ɗauru. Kun ga ya ɗauru? Kun gani gashi nan ina ɗaura shi. Gashi nan har an fara min magana. Gashi nan har an fara responding. Ga wani ya following ina. Ga wata 'yar mata ma Mito. Ina gaishe ki Mito. Gashi ita mata kun gani? Haka za ku ta yi ba wani. Yanzu bari in ɗan jira an gani. Ka ji wani dabba Allah. Gashi nan again. Kun gani? Ta ƙara abubuwa. Shi nan dai muka duba. Ta ƙara. An jira irin minti ɗaya, minti biyu. Gashi nan za ku ga ana ta like. Gashi nan ana ta yin like. Gashi na samu like guda 2. So abun dai bai da wani wahala. Haka za ku ta yi. Ku mini like da subscribe domin in nuna muku hanya na biyu da za ku samu likes da followers. Sai an jima.